ina haka ba ga wannan kya dan sayo yara abu nan a gida ko yawwa dama ka zo ne ka wajire ni da kuɗi idan kana zuciya kana sake ganin kafa ka kofar gidan Sumayya menene ne gina kuka? a sai da ce ba zan je ba kace sai na To me ya faru kuma? wasu maganganu ne yake faɗa gaba da kai kuma ko a gidanmu ne aka faɗi wayannan magana kowa ya faɗa dole ne da jawo sa har da bani kuɗi kuma ya gane watsa masa kayan Subhanallah. Ya zaki yaga kuɗi wannan ainihin bazzaranci ne Sumayya. Ai ba a yaga kuɗi. Bai kamata ki haka ba.